To barka da zuwa barka da zuwa lafiya na baba uban baba gwanki mai guzun bara magana ta riga ta kare hannun dama ka raba ka ba kowa. Allah sarkin sarauta Ejiri Muhammad Sani shi kenan dole shi kenan sarki kuma sai an ji ga dan babu sarki Razan kar gaba kowace yana ta fita yan zamani sarki abubuwan masoyan Allah shamaki ne a babban fada da sarki shamaki ne a babban fada malamin da baya da kowa sai dai Allah ya hadarin sama burina da tsarin hadarin sharin mawaƙan zamani ya aka maka mugun baki ba lokaci maki buɗe ba ya kama wallahi Allah Allah ya gada sako ganga gane Ashe dale chip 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 kana ta kare ga uban nan kai ayi wasa a sirri a nemo suna kana ta kare ni Muhammad Sani dale sarki shikenan ashe na yace da Allah ba zama yan bori kada ai sai da abun na kusa la ilaha illallah kuna ta kare ni Muhammad Sani kagulan da bakwai na kara nan gwada maro na nan gwada maro dole ashe ina bayan ka ga ɗarabin da annabi dole sarki sai godiya wace ce ta zai sarauniya duba da faɗa wani wasa dubu shi ke nan
La ilaha illallah baro baba buwa baba baro shi kenan